Allah ya Allah ya Allah, mai ƙaramin Ubangida ya wahala. Kai, ɗan gwalobo? Damisa? Lahiya kalau? Wallahi lahiya ta. A wallahi baka da lahiya. Mi? Na rantse da Allah baka da lahiya. Kai ruwa ni gani ta takarda ka. La ilaha illallah. Damisa. Wanga ba. Ni za ka yi? Ba takarda ta ba. To. Hoton mai gidana na nika jikawa ina sha. Ko Allah na sa ni ma in samu tubaraki irin nashi. Kai, tsaya kai. Mai gidanka wani mai gidanka? Honorable Jafaru Hamza Basansa, ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Kware, kuma sarkin yakin Sardaunan Kware, wato Maniru ɗan iya gwamnan gobe da yadda Allah. To kai tsaya ɗan golobo, tsaya in tambaye ka. Shin shi wanga Alhaji Jafaru Hamza Basansa? Shin shi ni haka da haka jika takarda da suna ne kana sha? Da hoto ne da suna ne duk suna cikin wagga takarda. Ka dai ga na farko matashi na. Yayi kansila, yayi kansila, yayi kansila. Jama'a ƙaramar hukumar ward na Basansan sun ka ga irin rawar ganin da yaka ta kama matasa, sun ka kai ƙorafinsu ga sauran ward akan don Allah a taimaka a zaɓe ciyaman. To ina faɗa ma da sadda Jafaru Hamza Basansa ya zama ciyaman zuwa yanzu, ka ga ya ɗauki matasa aiki. Yana nan yana iyaka ƙoƙari ne ga abin da ya shaye harkar tsaro na nan ƙaramar hukumar mulkin Kware. Bayan shi yana nan yana ruwa shi tsaki ga abin da ya shafi harkar ilimin matasa na boko da na addinin musulunci. Shi ka ƙoƙarin tarbiyyantar da jama'a a kowane irin lokaci kuma cikin kowane irin yanayi. Ina ɗan gologo. Ai tsaya ka ja, ai ina gani ma abin da za a yi. Sunan gada haka ji ka'an min na kai insha. A'a wallahi. A'a wallahi. Kai abin burras na. Gani da kai ɗaya muke. Ina da misa. Gani. Wallahi in dai sai ka sha ruwan gako. Sheka-shekan jira sun tabbata gare ka. Ya ka ja. Wannan rabul Jafaru Hamza Basansa ni ɗaya adda abina. Ni ka so in koyi irin hali ne, matsayi ne na wana kuma mai gidana. Kuma sarkin yakin in Sardaunan Kware, Maniru ɗan iya gwamnan gobe da yadda Allah. Don ka san shi ma Maniru ɗan iya matashi na. Na sani amma yanzu dai. Don Allah ka ɗan. A'a, wanga magana da haka kuma yau. Kai ruwa na ha. Ba ruwa bana wallahi. To kai me sha mana? Wallahi ba ruwa bana. Shin baka bani? Baka bani? To abin kware ba a gudu ne. To tara hannunka. A'a kai ko ka dai ba in sha. A'a ka shanye dan tubarakin. Kai. Allah ya san kaga inda ni. In kana shan ruwan ga Allah gwada ma shi kai.